zamani daidai da allo, mu ne 'yan zamani, kuma za ka ce na gaya ma wannan sai duniya ta yi alfahari, sai Najeriya ta yi alfahari da ni, kai duk inda Bahaushe yake sai alfahari da ni, sai ya ce na cancanta kwamanda ne na gaske. To ya kake kallon yadda za ta kaya tsakanin shi Comrade tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano da shi kansa gwamnan jihar Kano da ci? A'a, to wa yake magana Comrade, me zai fito yayi? Me zai fito yayi? A'a ha, to ya gwarza take? Ba gwarza ce maza masa ba? Ka je gwarza ka duba ka ga yake, ko gwarza garinsa ba zai kawo ba. Shi gwamnan ba ana ganin ba wanda ya wa jihar Kano. Har yanzu a shekara uku. To sai a gaya mana me, sai dai mutum makaho ne ba ɗan gari ba ne. In kai ba ɗan jihar Kano ba ne kai wannan maganar ce na yadda kana can wata jihar baka san me ake ba. Kuma in ka shigo jihar Kano, kuma in a wajen jihar Kano kake ka faɗa, amma ko yau ka shigo Kano kai ka san Kano ta canja. A iya hanya ka bi nan ka bi can kai ka san Kano ta canja alƙibla. Walle bice ke. Insha Allah. To yakin da kwamandan za a yi ko kuma shi ma kwamandan gefe za a saki. Ai kwamanda ai mu ne ai kwamandan ai. Ai kwamanda shi da yake deputy gwamna ai girma ya hau. Mu ne 'yan zamani daidai da allo, mu ne 'yan zamani, kuma za ka ce na gaya ma wannan sai duniya ta yi alfahari, sai Najeriya ta yi alfahari da ni, kai duk inda Bahaushe yake sai alfahari da ni, sai ya ce na cancanta kwamanda ne na gaske. Mun shirya yakin da gaske muke. Ko yanzu a fito a buga mu gani, irin na siyasa ba, su fito mu fito. Kuma ana ganin cewa anya ba za a yi ɗan wake ba. To ƙaramar hukuma ta kumbutsa kenan fa kake magana. To ɗan wake kamar da wa kenan? Fito kanka tsaye ke magana, ɗan wake da wa? A wayanda suka fito neman takarkaru musamman na majalisar tarayya da na jiha. To, ɗan wake a jam'iyya ta dai, kaga yanzu zan gaya ma musamman ɗan majalisar jiha. Ɗan majalisar jiha ya cancanta yanzu. Ya ci sikirini. Ya ci sikirinin. Kuma cin sikirinin ɗinsa haɗuwa da ya da Aminu, Honorable Aminu Usman Abdullahi. Za a yance ba ka tafiyar ɗan majalisar jiha, ya aka kuma yanzu na ka dawo kana tafiyar tasa. To, a wannan faɗa ake ya za a ce, ayan kana jin ana cewa yaƙin 'yan sunkuru, ai shi ne, in ba mi to mun sa daga ba, ai ba sai ka fito ka bayyana kan gaba. Sabida mataki ne na jiha, sai muka kyale 'yan wannan labelin, amma mu da muke national, ai ba kama kafar yaro, mu ayyayyen masu matakin jiha ne. Dole ne a kiyaye mu, sabida mun mun tsallako mun gano abin da basu gano ba, mun shiga inda basu shiga ba. Wai shi me madannin nan da ya bani har ka fara yi masa haka. To mudan gaskiya sabida da akwai wanda na so zaɓi na, inda ka ji ina ta maimaita shi Honorable Aminu Usman Abdullahi, sabida mutumin kirki ne, mai taimakon mutane ne tun da can, sama da shekaru 10 baya sha muna ayyukan alkhairi da shi daban-daban na taimakon al'umma. Kuma har Allah ya kawo shi yake neman matakin da na jiha. To amma sabida biyayya da mai girma gwamna ya ce a zo a yi consensus, a yi to muka yi da kuma shi mudan ya zo ya yarda da tsarin mu, yadda aka zaman sulhu ga abin da ya dace a yi, ya ba da dama muka ce to wannan sulhun ya yi. Kuma shi mudan ina da akwai abin alfaharin da nake so in gabatar, ina da wani abin alfahari da zan ce yi, sabida kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mazaɓata ta Ciranci ya zo ya gina min katafaren asibiti, wanda ko state level ne za su yi wannan, ko gwamna ne zai wannan, iya abin da zai yi kenan. To ina mai gode masa, ya zo ya haɗu da shi sun daidaita, an ga wannan abu, kuma da mu jinjina, da mun so muke yaƙi ne da na nesa gwanda na kusa. To tunda namun wannan na kusa bai samu ba, na nesa ma muna tare. Yanzu an zo an sake ƙulla alaƙa mai karfi, matakin ɗan majalisa na jiha kenan. Ba za a kada ku ba. Ba za a ka haɗuwa ta yi kyau. Insha Allah. Ya karanta ku ta kasance a majalisar jiha musamman a ƙaramin hukumar ka ta Kumbotso, ba a ganin cewa tsarin konkursiya yadda suka fito da makaman yakin su, ganin cewa ɗan majalisar ka ya jima yana ɗuma kujerar, yanzu ma an ƙara maimaita, an ƙara bashi takara. Suna batun cewa daman ɗan gidansu ne yanzu kuma sun yare shi tunda baya tafiyar su. Balle ɗaya zai. A wannan faɗa suke, dan ɗan gidansu ne sai su ce saboda baya tafiyar su an yi. Mu siyasa muke ta kai waye zai taimake mu, waye ke mu gani. Da shi ɗan majalisar ta jiha ɗin nan lalle fa yayi mana fa. A mazaɓarka a yance ya mazaɓarka ya kai. A'a ya wuce mazaɓata, tunda har ya tsallako mazaɓar da ba tasa ba. Kana tsallaka mazaɓinsa ko mazaɓarsa ai za a gani. Aikin da aka zaɓe shi kuma yana kan yi.
yana kan yi, gashi yanzu ya ƙara haɗuwa da mutanen kirki da za su ƙara ƙarfafa tafiyar ayi abubuwa. Dole tafiya ta tafi da kyau ma, dan adam ma ya ɗauke ta. Wannan katafaren asibiti da ya zo ya zabga mutane, duk inda ka kalle shi, ko gwamna ne zai zo zai yi wannan, iya ginin da zai zo yi kenan. Ya tafka ƙaton asibiti, ƙaton ward ya shimfiɗa mai ɗakuna sama da ƙasa, kowane ɗaki ɗaya yana ɗaukan kusan gado mutum 35, ga wuta solar standard ga waye. Ai ba abin da za a ce da shi, mu a iya haka alhamdulillah. Ai soma tafiya ce, ai ba za ka ce ba ai komai ba. shekara takwas ka amfana da asibiti, kawai gyaran asibiti ana ganin cewa wannan ba kai matakin wannan ɗinka maza maka ba, ta wuce matsayin wannan. A'a mazaɓa, ai wannan na gayo maka ne wanda yake ra'ayil aini. Yanzu in ka shiga, ya je mazaɓar Fanshekara, a Fanshekara ma yayi ayyuka. Ya je can mazaɓar su ta ɗan Maliki, Zawaciki, a Zawaciki ma mazaɓar su ya je yayi. Ɗan Maliki ma ba mazaɓar su bace ba, ita ma ya je ayyuka. Duk kowane ɓangare nake gaya ma, ayyuka ne wanda zaka taɓa su ka gani. Ya je yayi su, kuma alhamdulillah muna gode wa Allah. Wannan abubuwa sun yi kyau, don haka ba wani daga nan ɓangare wani kwankwasiya ko wani waye ko ma wata jam'iyya dai kuma mai sunanta da za ta zo ta bamu matsala. Mu a nan mun gama zaɓen mu fet. Sarkin yaƙi wanda ka ambato batun ɗan majalisar tarayya a nan karamar hukumar Kaba, baya nuni da cewa kamar baka tare da shi. To, dan jam'iyyata ne, ba zan ce ba na tare da shi ba, amma ka san ine, tunda a manufar ta ba iya ta nake tafiya da ita ba, ina tafiya da ta al'umma ne. Kaga dai dan majalisar dan majalisar jiha, kaga muke ta magana, nake ta shimfiɗa maka abubuwa. To yanzu lillahi wa rasuli, shi ban ga matakin abin da zan ce na shimfiɗa ba, saboda yin tenuwarsa kenan ta farko, kuma bai tsaya ya zuba mashawarta a gefensa da ya kamata su kula su yi masa abin da ya dace ba. Ya tsaya ya kalla al'umma, saboda mulkin al'umma ko ba mulkin wasa ba ne. To shi ban ga wani abu da zan ce kai tsaye na tafi da shi zan tallata ba. Ka hango kenan akwai lamba a cikin tafiyar tasa, 'yan tsarin kwankwasiya za su iya kare shi ƙasa kenan. Gaskiya akwai lam'a a tafiyarsa, ba ina ce maka ma wai sai 'yan tsarin kwankwasiya ba. A duk jam'iyyu, ai yanzu kamar daga nan mazaɓa ta Ciranci, ai da akwai jam'iyyu daban-daban wanda mutanen kirki sun fito, kuma fitowar mutanen kirkin nan sun yi ƙoƙari sun taso, wanda har in bai tsaya ya gyara lam'arsa ba, ya dubi al'ummar da yake mulka, to fa ya san kansa yawa lam'a. Shi ba zan iya cika baki akan zaɓensa ba. Sai iya kare shi mana, ya ba balla ba ma. Duk wanda ya fito ake ganin mai zaɓaɓɓe na gari ne, mutane suke ganin ya fiye musu, in dai bai fito ya wanke kansa ba ya fita, to zai ba kansa matsala. Gaskiya. Wai kai nufin ka kenan a mazaɓarka ta Ciranci ba abin da aka yi maka a matakin majalisar tarayya? A madadin majalisar tarayya babu abin da ko tsinke, daidai da ɓangaren lafiya ko na wani abu da za a taimaki al'umma ko na marayu, ba wani abu da zan iya ce maka. Babu shi, ban gani ba. Saboda shi alheri duk inda yake, in dai ka yi shi ba zai ɓuya ba, kuma sharri ma in dai ka yi shi ba zai ɓuya ba. Idan na fahimce ka, tafiyar da wani rabin ɗan kawo akwai kurakurai a cikin da kenan, musamman a ƙaramar hukumar. Gaskiya akwai kurakurai, gaskiya akwai kurakurai, kuma ina masa fatan da Allah ya bashi sa'a ya gyara, ya zo ya haɗa kai, ya zo irin ya tambaye mu, mu nuna masa kusakuran abin da ya kamata yi don ya kyautata al'umma. Don ba haka ba, za a sashi basilla. In ya ga ya tsinci talatarsa a Laraba, to kai ya zargi kowa, laifin kansa ne. A ƙarshe wani saƙo kake shi musamman ga al'ummar arewacin Najeriya, musamman yadda ka fito kana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? To saƙona na ƙarshe, ina ga 'yan arewa, lallai ba mu da zaɓin da ya wuce mai girma Bola Ahmed Tinubu. Shi ne cikakken wanda ya kamata mu zaɓa, shi ne wanda zai kula da al'amuranmu kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya a baya, kuma yake ɗorawa a kai. Mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu ba shi ƙuri'unmu, mu ba shi goyon baya, wanda shi ma zai daɗa jin daɗi, zai mana abubuwan da suke fiye da na da.